hasashe na wanda ya saba shi ke kafara inda idanuna wane ne zai yi min jagora dubi masoyana yau a cikin ruwa na sama allura ni bankin kowa dan a cikin mata na so gora hali na ka jarinka ka kyautata niyyarka soyayya daɗi rike masoyi komai zai yi ma sai mu fito nema duk mai shi yau shi ne mai kima in kaka ta zo tuwa ciki na taba da shille ma na cika jangwarzo na yi biyayyar abba da ma'umma mai yin kakari shi ko daban yake kogon al'umma ka boye sirrinka ka yarda da mai sanka shamsa alala nake don wasu na ji suna ta kiran nura ko wani sun su dai yi koka na gida na siyasira ka daga kanka sama kaga wata gefensa akwai zara in ka sam dama gun al'umma karkai gaddara shi zafin nema bai kawo samu kuma saurara komai na da iyaka matake sun sauka kai ya abin duba dan hali na kashi zai zam jari me ya zama daidai dukkan zukata sai mu rage buri kar da biyo kyashi dan ku hakan zai zama na alkhairi masu faɗin cewa muryar kowa gunsa ta zam jari muryar Shamsuddin haka take iko daga jabbari ki tattala garka da kai da masoyanka bacci sai kasa na ga abincin giwa da ice al'adar Hausa bin na gaba na kashi ne yadda ce linzamin harshe kar da kasawa zuciya gunzance zarar buru ce magana in za ta yi tantance idan sata a gidan barawo na ji aka terance ce ka tallata jarka ka ce ka ɗauka na ga masintana murna domin kogi ya batse ga hanyar kura dole kare bai bi na ta zai ratse ne alhamdulillah na ci abinci na har na gyatse ta kakayar dundu ita take sa fata yin sarse